Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda na gaya muku shine yanda za ku SMS na kowace waya a Opay. Za ka buɗe ma ƙaramar waya, mafi akasari akwai wanda za ka ga ba su da babban waya sai dai ƙaramar waya, to za ka buɗe musu in dai har ka shiga wannan ɗinsu ka yi login, to za ka buɗe musu wannan ɗinsu a cikin Opay ɗinsu. Za ka buɗe musu SMS ɗinsu gaba ɗaya wanda da an cire musu kuɗi credited da dai sauransu gaba ɗaya za ka buɗe musu. To don ganin wannan abu da Allah ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin tamu wato Alkhairi Design TV. Da Allah ba ku wannan channel ɗin idan ya san bai danna mana subscribe ba ya daure ya danna mana subscribe, sannan ya masu wannan alama na kararrawa domin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su dinga sanar da shi. Na farko dai bari mu je Opay, sai mu je gangaro ƙasa ga Opay nan sai mu buɗe Opay. Yawwa ga Opay nan yanzu ya buɗe, sai ka gangaro ƙasa sai ka zo ga nan za ka ga wani guri an sa me, gashi nan an sa Home Reward Finance Card sai me. To me ɗin za ka danna gashi nan anan sai ka danna shi, sai ka zo can sama gashi nan za ka ga alamun kaman dai settings wurin yellow mu fitar gefen shi na dama ya kaga za ka ga an sa wani ɗan cycle na kai gashi nan zan muku alama ya ka danna shi, sai ka zo nan gashi nan ƙasa SMS alert subscription sai ka danna shi, sai ka zo kaga credited alert, card transaction alert, transfer and withdrawal alert, order alert, duka daidai da sauransu. Sai ka zo ka danna nan gefe nan shikenan, sai ka danna subscribe now, shikenan ka gama komai. Ƙaramar waya, babban waya, koma menene da zai ji alert. To duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu. Da Allah ba ku wannan channel ɗin ya daure ya danna mana subscribe, sannan ya matsi wannan hatimi na ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.